Babban mashawarci ga shugaban ƙasar Iran, Kamal Karazi, ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana yunƙurin tilasta kowa ya bi umarninta, amma a halin yanzu ƙasar Iran tana fatan zaman lafiya a cikin yankunan zirin Gaza sakamakon tsagaita wuta ya zamo abu ne wanda zai ɗore. A yayin tattaunawa da wata kafa ta yanar gizo-gizo, Karazi a cikin ofishin babban jagoran juyin juya hali na ƙasar ta Iran, Ayatollah Khamenei, ya bayyana cewa a halin yanzu shugaban ƙasar Amurka, Donald Trump, yana kallon duniya a matsayin wani guri wanda yake da ƙarfin iko gurin tirsasa kowa ya bi umarninsa, yayin da yana cewa ƙasar Iran ta sauka da kan wannan maudu'in na bin umarnin wata ƙasa, inda ya bayyana abin a matsayin tamkar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana yi wa ƙasashen duniya karfa-karfa, yayin da ɓangaren guda kuma ƙasar Isra'ila take taka rawar da ta ga dama da umarnin ƙasar ta Amurka. Karazi, wanda tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Iran ne, wanda a yanzu kuma ya kasance babban mashawarci ga jagoran juyin juya halin ƙasar ta Iran, Ayatollah Khamenei, ya kasance babba a cikin jagorin wani babban kwamiti wanda ya kasance lamba ɗaya a cikin ƙasar, wanda jagoran Ayatollah Khamenei ne kada yake da ikon saukewa ko kuma yin naɗi ga babban kwamitin. Maganganun Karazi, waɗanda aka wallafa su a babban shafin hukuma wanda yake ofishin Ayatollah Khamenei, ya bayyana cewa baki ɗaya rawar da ƙasar Amurka ke takawa a cikin yankin zirin Gaza da kuma buƙatar da Tehran take da ita akan wannan ƙuduri na tsagaita wuta tamkar sun yi hannun riga da buƙatar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Sai dai a ɓangare guda, ƙasar ta Iran tana buƙatar wannan tsagaita wuta da aka cimma za ta kasance abu mai ɗorewa, ba wanda ya sha zuwa yana tafiya kamar yadda aka bayyana a karon baya ba. Karazi ya bayyana cewa wajibi ne mu ci gaba da zama a kan teburin tattaunawa domin duba yiwuwar abubuwan da za su zo mana a gaba, amma ya bayyana cewa matuƙar muka fahimci cewa a cikin al'amuran akwai ƙarfa-ƙarfa, to za mu koma mu tsaya tamkar yadda muka saba tsayawa mu fuskanci kowace irin mataki a baya. A ɓangare guda, ya kuma bayyana cewa shirin makaman roka da kuma sun kasance makaman juriya na ƙasar Iran. Wannan ɓangare ƙasar Iran ba ta amince tattauna su da kowa ba, ko da kuwa me zai je ya zo. Wannan matakin wannan sanarwa ya biyo bayan ƙudurin da wani jagora a cikin majalisar tsaron ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙasar Iran ƙarƙashin jagorancin Khamenei ta cire dukkanin wani nisa akan shirin sarrafa makamanta masu nisan zango, wanda ya tashi daga tsawon mita 2,200 kamar yadda ƙasar take sarrafawa a baya zuwa mitocin da ba su da adadi, wanda masana harkokin tsaro ke ganin cewa wannan wani babban ci gaba ne da ya zo ƙasar ta Iran a fannin tsaro da kuma makamanta masu linzami masu cin dogon zango. A ranar 7 ga watan Oktoba nan da muke ciki, Ahmad Reza Fukaban, wani babban jagora a cikin bataliyar dakarun tsaron sojojin ƙasar ta Iran, ya bayyana cewa Amurka tare da 'yan kanzaginta za su tafi lahira, sanye da sa ran cewa ƙasar Iran za ta rage nisan takaitar makaman rokat masu nisan zango ƙasa da kilomita 500, wanda ya bayyana wannan mataki a matsayin ba abu ne mai yiwuwa ba, yayin da a halin yanzu ƙasar Iran ta ɗauki sabon fegi na gurin ganin ta ci gaba da haɓaka makamanta masu nisan zango. Karazi ya kuma gargaɗi ƙasar Isra'ila akan shirin ƙasar na ci gaba da mamaye sassan nahiyar, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar ta Isra'ila tana yunkurin ci gaba da mamayar yankunan da ba nata ba sakamakon haɗa kai da take da manya-manyan ƙasashe, inda ya bayyana cewa wajibi ne mu ci gaba da shirin juriya tun yanzu domin tabbatar da cewa mun taka wa ƙasar birki, inda bayyana cewa ko da yake Isra'ila ta kasance ƙaramin ƙabila ce, amma tana yunkurin haɗa kai da manyan ƙasashe domin tabbatar da mafarkinta na mamaye iyakokin da suka fi ƙarfinta da ma duniya baki ɗaya. Amma ya tabbatar da cewa ƙasar Iran za ta ci gaba da shiri ba ɓata lokaci domin tabbatar da cewa wannan mafarki na Isra'ila bai cika ba.